Akwai haka da garin kyaki. Yahuda. Ya kina ne kallon ne jujjuya mu fuska. Ni za ki gaya mu cewa na fiye surutu. Ke ni za ki gaya mu magana. To kina take san abin da kike yi ba. Ki san cewa ba lokaci ke da Allah ki rinka tuna baya. Ki suke ga ki ta fara da tuna baya dai. Ki san abin da ne miki baya da Allah kar ki zo ki dinga cewa ko da ta goge ciki goge bai. Mutuna me za mu tuna? Ki tuna cewa baya jarin ya kare da me komai baki da shi ne fa da zo na tallafe ki da yawa. Mata yanzu kin mulmule kin ji daɗi ni za ki zo har ma za ki ga mu. Dan gidan Sharash. Dan gidan Adana ne dai ne kyauta da bakin ka tafi da. Za ki ga mu dan gidan Sharash. Dama matsala kuke ne. Wallahi ke in hakkin san cewa a cikin da ba za ki bi da. Ba ni na zauna. Na za ka zanna. Kai ka ji wani kaji wajen Allah da annabi ne ma. Kai ka lokacin da na zo da yare kai ke cewa kar in yi na ce maka sai na yi. To ai gani ne abin na ka same. To jika gani jigran Allah yanda ta kasance. Kaji ba ma ka gani ta kasance ne gidan Allah da ni dai kika nuna ma ko ni kika nuna ma ba damuwa ki same ni a daki. Me za ka je kai min a daki? Ban gane me ka dawo ba ka shiga min daki. Sai na shiga daki. Me za ka je sai na shiga me yawan ki da ki same ni daki. Ina biredin ma da na so maki biredi yana ina wanda na baki je ki tawo da shi. Masiyar shi dan yi kwalliya da shi ne. Wato ba damuwa ba zai shiga dakin ki same ni. Ke kake yana mun wawa me nike gani nan wurin. Ni cikin shi wannan wata ya murza da ko ni kai na zan murza da dai na shi ka iskarci me ya kawo ka cikin ɗakin ta A ɗaya ina zuwa ɗaya ai bayani dalla dalla. ban gane gawo abu Ɗaya kai ai bayani. kai aboki na tare da kai muka zo Ofisa ne kai ko koyaya. ban gane ofisa ne ba Shiri ya aka fara mutu. Ka ta ka kaga da ta aje cikin ɗaki wai saboda wannan tsaya ta kun banzai wanda ya mahadin ka da ita ma A to na gare an wani na ni mai ga ma dan gida magana. miye mahadin ka da ita nake cewa soyayya kai da ita kake mu wulakanci aboki na saboda wannan abun banza ba kai ka wulakanci kuma wulakanci wallahi kin to yanzu wannan Salamu alaikum. amma alaikum salam Haba dan Allah nan wajen sana'a ne ba. wurin sana'a ne To kuma wajen sana'a bawan Allah ka zo kana neman ka tada mutane hayaniya. wurin sana'a me ya kawo ta ga ɗakin ta zo ta aje wannan ya mutsaccen dadaran banzu wata kai shi ne za ta mu wulakanci Dan Allah ka saurara. In aka je wajen na sana'a. riga na hasata Aka tada ma na riga na hasata na ya fi da saka kanka da. Da Allah ka saka kanka da magana. ke ni za ki mara ni za ki mara ya ta za ki mara ni za ki mara to na sai Allah ba ruwan cin abinci kuka zo ba ruwan ku da mu Ba ruwan mu. ni kuma wannan sai na wula to ni ne ba gida Allah ya sai na wula ba ni ne ba ruwan ka ga nan sai abinci bari ka je ka ba ruwan kai sai na wula sai ya kana neman dauke zuwa ma ba ya mawa abokina ni ba zan tozarta mutum ba na jawo shi sarara cikin daki na kama gwara amma na bar shi Allah ya sa wannan ba Allah ya sa. Ina sa kana cewa ba abu ne mai kyau. Bai kamata ka
ci zarafin ba Allah. Kai wannan kasamin kacakan wannan dan wai shi ne wai saboda shi wai za su mu wulakanci. Dan Allah ka duba mu. To ai ba ne ita soyayya ba ta da wannan ai. Na sani Ita soyayya ba ta da kazami kazami ba ta da mai kuɗi. Duk wanda Allah ya bata shine za ta yi amfani da shi. in ban ci mai biye shi na a'a. Wai da nan ma ma ta gani kenan. A kina zuwa. ita soyayya kake da shi me kake da shi da ya na zubar da komai baka da komai da ya maka wai bayani akan ka za ta mulakanci wai ba da mutai iska yaron nan ne da dama daya ni ma zan je in murza da dai in saboda da ne wai sai mata za su daya ka nuna zuwa kai kana ji a jimi ita soyayya ba ta da muni ba ta da kuɗi ita soyayya ba abin mamaki ba ne a ce tsohon ka ba zai gane ta ce tana so na abun mamaki ne don uwarka Assalamu alaikum. ala jawo mun shaida zo kai ban Allah zo Dan Allah ka tsaya. Dan yi haka. Dan da ana. Kana ji na kai ma dan tsaya. Dan Allah. ba ruwa ka ni Dan Allah zo. Dan Allah zo. Zo. ta ita ce ta haddasa ban zami na Banza. baby ce kika haddasa Sai wannan wannan matsala akan ta ne ake wannan. duk ita ce Kai ita ne ta. kai ni zaki mulakanci akan wannan kasamin ku ta kasa kara Ni za ka zo ka sama. ke zan sama amma a ci ni zo na tadda Sai ka tsaya iya. watan kan shi zaki mulakanci An baka shawara? ina jin Mutanen nan ba su san Allah ba ba su jin tsoron Allah. Ni ne tafiya ga in ka ga dama ina bayan ka ina bayan Wala dan na ga na ba sa ina hada su da Allah. ina bayan ka Sai wani gonan arziki kake. Gonan Ka yanzu kuma ya ita kanta ni ne ba ta jari a kai Ga duk wanda ya ba zo ta jari Goro kai. ta ne mata komai To kuma ka zo cikin mutane kana tada mutane. wai za zo wai wannan kasamin Allah Muka yi ma juna komai ne. Muka yi ma juna mi ta yi a ni ce wallahi sai mun ba da wasa